sun tara wuta mai girma, sun ɗaure shi, sun jefa shi cikin wutan, amma abin da ya biyo baya ya ba duniya mamaki. Bismillahirrahmanirrahim. Wannan shi ne daga littafin Allah, inda muke kawo labaran annabawa daga Alƙur'ani. A yau za mu ji labarin Annabi Ibrahim (AS), annabin da Allah ya kira da Khalilullah, abokinsa na musamman, kuma shi ne baban kusan dukkan annabawa da suka zo bayansa. Shi ya sa ake mai take da baban annabawa. Annabi Ibrahim ya taso a cikin al'umma da ke bautar gumaka. Abin da ya fi tsanani, mahaifinsa ma yana daga cikin masu yin gumaka. Amma tun yana yaro, Annabi Ibrahim bai yarda da abin da ya ga mutanensa da babansa ke aikatawa ba. Yana jin mai yasa ake bautawa abin da baya ji, abin da baya gani, kuma ba yi da amfani. Ya gane cewa ba duk abin da aka gada daga iyaye ne gaskiya ba. A wani dare, Annabi Ibrahim (AS) ya fito cikin mutanensa, ya kalli sama ya ga taurari, ya ce, "Wannan shi ne Ubangijina." Bayan tauraro ya ɓace, an daina ganinsa, sai ya ce, "Ni ba zan bauta wa abin da ke ɓacewa ba." Da ya ga wata, sai ya ce, "Wannan shi ne Ubangijina." Bayan watan ta ɓace, an daina ganinta, sai Annabi Ibrahim ya ce, "Idan dai ba Allah ne ya shiryar da shi ba, to tabbas zai zama daga cikin waɗannan ɓatattun mutanen." Yayin da ya ga rana ta fito, sai ya ce, "To wannan kam shi ne Ubangijina, domin ya fi sauran girma." Sai rana ta faɗi, aka daina ganinta. Sai ya ce, "To ni dai ba ruwana da duk abin da kuke bautawa, wanda ba Allah ba. Ni na juyar da fuskata ga Allah shi kaɗai, wanda shi ne ya ƙagi halittar sammai da ƙasa. Ina mai kaucewa ɓarna, kuma ni ba na cikin masu shirka." Suratul An'am, aya ta 76 zuwa 79. Annabi Ibrahim ya yi kira ga babansa da mutanensa yana cewa, "Ku bauta wa Allah kaɗai, ku daina bin abin da kakanninku suka yi ba tare da hujja ba." Amma suka ce, "Mun tarar da iyayenmu haka suke yi." Annabi Ibrahim (AS) ya ƙudurta a ransa, akan zai yi kace-kace da gumakan nan idan ba su nan. Wata rana, al'umma suka fita bikin idin gumakansu. Ana cikin tafiya, Annabi Ibrahim ya ce ba yi da lafiya, yana jin zazzaɓi. Sai suka tafi suka bar shi. Annabi Ibrahim ya shiga wurin gumakan ya ce, "Me yasa ba ku magana? Me yasa ba ku motsi?" Amma ya ji shiru, babu amsa. Sai ya ɗauki abu ya sassara dukkan gumakan, amma ya bar babba daga cikin gumakan bai sare ba. Ya rataye abin da ya sare sauran a wuyan babban da bai sare ba. Da suka dawo suka ga gumakan a sare, suka ce, "Waye ya yi haka?" Wasu suka ce, "Mun ji wani matashi mai suna Ibrahim yana faɗin wani abu game da su." Suka kawo Annabi Ibrahim suka ce, "Kai ne ka yi wannan?" Annabi Ibrahim ya ce cikin hikima, "Ku tambayi babban gunkin." Suka yi shiru. Sai Annabi Ibrahim ya ce, "Kun san ba zai iya magana ba? To me yasa kuke bauta masa?" Gaskiya ta ci su, ba su da hujja. Amma Shaiɗan ya ƙara dulmiyar da su. Sai suka ce, "Ku ƙona shi, ku taimaki gumakanku." Suka tara wuta mai matuƙar yawa da girma, wutar da ba wadda zai iya kusantarta. Suka ɗaure Annabi Ibrahim, suka jefa shi cikin wutan. A wannan lokacin, Annabi Ibrahim bai yi kuka ba, bai yi ƙorafi ba, ya dogara da Allah kaɗai. Ya ce, "Hasbiyallahu wa ni'mal wakil." Sai Allah ya ce, "Ya wuta, ki zama sanyi da aminci ga Ibrahim." Wutar tana ƙonewa, amma bata ƙona Annabi Ibrahim ba. Ya fito lafiya, ba tsoro, ba rauni. Allahu Akbar. Wannan labari yana koya mana cewa gaskiya na iya kaɗaita mutum,
amma Allah yana tare da mai gaskiya. Tawakkali yana canza har abin da ba zai yiwu ba. Imani ya fi wuta ƙarfi. Ba duk abin da muka gada ne gaskiya ba. Wannan shi ne labarin Annabi Ibrahim (AS). A bidiyo na gaba, za mu ji hijirarsa da manyan abubuwan da suka biyo baya. Ku yi subscribe domin ci gaba da labaran annabawa daga littafin Allah. Ma'assalam.